yau ne muka alkawari za mu dawo da tambayar mu kwara daya gaskiya ne ka san mun ce tambaya daya ce za mu yi tal tambayoyin 10 ne amma daya za a yi idan aka amsa kwara daya sannan kuma sai a ansa sai mu ta biyu gaskiya ne ina fata an gane kamar da aka yi mana 100 muka yi zama daya muka bada amsa su sai mu kuma yanzu muka ce to mu 10 ce gare mu amma ba za mu yi 10 gaba daya ba za mu yi kwara daya talintal saboda duniya ta shaida cewa kwara dayan nan da muka yi ga amsa ta na an bada dama tambayoyin guda 10 ne jere da juna to in muka yi daya ana amsa ta sai a yi sai a ƙara ɗaya sai a ƙara daya ba mu littattafan ka san ba da ka za mu yi tambayar ba gaskiya ne da littafi za mu yi tambayar sai mun buɗe littafi mun karanta a daga sahihul bukhari gashi na farko tambayar da za mu sake maimaitawa shine wannan hadisi na cikin sahihul bukhari al-mujalladul awwal hadisi na 364 kowa ya buɗa wanda yake da shi shi amru bin dinar shine yake bada labari shi amru bin dinar da yana da kyau ka sani cewa shi ba sahabi bane shi tabi'i ne mutumin can ƙasar Khurasan ne ya taho ne wato mutum ne na can ƙasar Basra ƙasar Iraki Basra kenan Basra din tana yankin Iraki shi bai taɓa ganin annabi ba shi Amr bin Dinar sai ya ji labari sai ya taso wai daga waccan ƙasa da ya zo sai ya zama ya samu shi Jabir ibn Abdullahi bai taɓa ganin annabi ba shi tun da yake shi Amr bin Dinar to da ya zo neman ilimi ya taho yi daga ƙasar Iraki shine ilimin ne wai shi Jabir ibn Abdullahi ke bashi a shirin da Bukhari yayi to wai daga cikin shirin ne sai ya rika bashi labari yana cewa wata rana muna gina ɗakin Ka'aba lokacin jahiliya sadda ɗakin Ka'aba aka rusa shi aka yi mashi gyara sai ya ce to muna tare da bari mu karanta lafazin hadisin ya ne ko ba haka ba haka yake shine yace حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال واتو كان ينقل معهم الحجارة للكعبة شي عمرو بن دينار yace shi Jabiru yana ba su labari yace kuma wannan abun ma'ahum tare da su aka yi shi wane ne ke wannan magana Jabir shi yace ma'ahum tare da su dan da kamar shi Amru ya ce ma'ana to labarin ya ƙara lalacewa ma saboda shi tun da bai taɓa ganin annabi ba Amru ya za a ce ma'ana tare da mu ina fata an gane ka san mutanen na san su haka yake ina fata an gane Amru bin Dinar tun da shi ya ce Jabir na ba su labari da ya ce ma'ana tare da mu to ai shi bai ma taɓa ganin annabi balle ya ce an yi da shi dan haka shi Jabir shi aka ce shine sahabi shi ya ce ana yi ma'ahum tare da su ake yin wannan ginin ad-damiru yarji'u ila ma huwa aqrabu mazkurin damiri yana komawa kan abin da aka faɗa wane ne ake magana shi Jabir sai ya ce an yi abun ne tare da su ya ce wa alaihi izaruhu فقال له العباس أمه يا ابن أخي لو حللت إزارك فجعلته على منكبيك دون الحجارة قال فحله فجعله على منكبيه فسقط مغشيا عليه فما رؤي بعد ذلك عريانا shine ana cikin ginin Ka'aban nan sai shi Abbasu baffan shi yace cire wannan abun da ka daura gyauto wanda ka rufe tsire ce dora shi aka fada dan kada ya rika ci maka dutse ya ci maka ka fada yana cirewa sai manzon Allah ya yanke jiki ya fadi somamme sai aka ce fa maru ya ba'da zalika uryanan wai ba a ƙara ganin shi tsirara ba bayan wannan lokacin ka tuna mutum a ce ya taso daga Iraki neman ilimin addinin musulunci wai wannan abun shine za a koya mai ya koma da shi daga Iraki wai taso shi Amr bin Dinar shi bai taba ganin manzon Allah ba ya taho ne sai ya samu wai wannan sahabin wai shi yake bashi ilimi nan ilimi ne da zai kwankwada ya koma can kasar Basra ta Iraki ya basu shine sai aka gaya mai manzo Allah ya tsirara wannan abin shi zai je ga mutane kuma lokacin ba wahayi abu ne an yi shi zamanin jahiliya kuma alaramma baka sani ba shi ho wannan gabaki ɗayan tsarin wannan shi Amr bin Dinar shi Jabir bin Abdullahi inda takaicin yake shi ho mun gama lissafi cewa ga littattafai mun karanta da ka karanta tarihi sannan ba a haife shi ba aka yi wannan ginin Ka'aba shi wanda ya ce an yi tare da su sauran shekara 3 a haife shi ni wannan abu ya fi ban mamaki ba mu littattafan mu karanta kuma da littattafai muke so kuma ku ba da amsa kuma ba da zaki ka ce dan kaza ba da shi zaka ba da amsa ba budewa zaka ka karanta ka ce ai ba shafi na kaza yawa daga shi na farko idan ka je ka diba shi wato hadarar Jabir ibn Abdullahi shi ya nuna lokacin wuli da qabdal hijira bi hawali 15 sana an haife shi kafin hijira da shekara 15
na san duk mutane sun ji wannan magana ko Ƙwarai. kafin hijira da shekara 15 aka haifi shi Jabir din da wanda ya ce tare da su aka yi to gashi nan a cikin tarihu dabari al-mujalladul awwal shafi na 530 daidai yace qala Abu Ja'far ya ce zakarna qabl yace a baya mun yi bayani sababu tazwijin nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija yace sanadiyar da wato bayan shi sanadiyar da shi manzon Allah ya aure na Khadija yace wa ba'da sanatin lati nakaha fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadamat quraishul ka'bata bi 10 sinin summa banadha sai yace bayan ya auri Khadija ne da shekara 10 quraishawa suka yi wannan ginin ɗakin Ka'aba ka tuna sadda aka ce yayi wannan abun fa shekara shi 10 da aure kuma ku a tarihin kuma kun gaya mana cewa Jawara ce ya aura ko haka to wanda ya yi aure kuma kuka ce bazawara kuma da shekara 10 da aure shine zaka zo ka ce yayi wannan abun tsare cewa to sannan bayan wannan yace wa zalika qaulu ibnu ishaq yace magana ibnu ishaq yace wannan abun ya faru shi manzon Allah fi sana 35 min maulid rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 35 da aure saboda bayan an yi ginin Ka'aba da shekara 5 aka yi mashi wahayi to yana dan shekara 40 aka yi mai wahayi sai suka ce to yana dan shekara 35 ne aka yi wannan ginin Ka'aba ina fata an gane to mu koma cikin mujalladi na biyu a mujalladi na biyu shi ma a sake daga ko mujalladi na biyu shafi na 285 ya ce an ibn abbasin qala daga ibn abbas ya ce ba asa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da 40 sana wa aqama bi makka 13 yuha ilaihi ya ce an aiko manzon Allah an bashi wahayi yana dan shekara 40 sai ya zauna a makka sai da ya shekara 13 ana yi masa wahayi wa bil madina 10 sannan daga baya ya koma madina har ya shekara 10 to yanzu tunda kafin ya hijiran nan shekara shi 13 ana masa wahayi can kuma kafin a yi masa wahayi sai da aka yi shekara 5 da yin ginin Ka'aba shine nace haɗa man shekara 5 din nan da shekara 13 ya kama 18 Ya kama 28 18 ga 13 ga 5 ba 18 zai dai ba to shi kuma tun da kayan hijira da shekara 15 aka haife shi don Allah yanzu idan aka cire 15 ba sauran shekara 3 a haife shi ba to shine muke so a warwaro wannan abun ya aka yi haka sai aka ce sai manzo Allah ya rayu yana dan shekara 63 ya rasu to duk wannan shirin da ka gani mutane ne shi Bukhari ya hada wasu mutane guda 5 ya zama shi na 6 su suka zanna suka tsara wannan abin su ne maruwaitan hadisin bari in gaya maku su yau mutane ne guda 5 ya hada ya shirya wannan tatsuniya wanda duk ayar da ka ja mutane sai su ce ba su yarda ba tunda wannan sun riga sun yi tatsuniya wannan mutanen da zan lissafa maka guda 5 wanda shi Bukhari shine cikon na 6 to ya hiye ma mutanen hadisi gaba ɗayan ayoyin da ke cikin Qur'ani bari ka ji mutanen na farko akwai Matsar bin Fadl shi mutumin Khurasan ne can yankin Afghanistan na farko shi ba sahabi bane ba tabi'i ba to shine tushen hadisin shi Bukhari sai ya ce Matsar ne shi ya gaya mashi wannan labarin Matsar bin Fadl ba mutumin kasar Khurasan ne shi ba sahabi ba kuma tabi'i ba shi ya bashi wannan labarin yace to shi kuma wai Matsar din yace shi ma Rauhu ne ya gaya mashi Rauhu bin Ubada shi kuma Rauhu bin Ubada shi mutumin Basra ne can yankin Iraki yanki dai suka fito da wancan Amr bin Dinar shi ma na farko ba sahabi bane ba tabi'i ba alarma mutum nawa kenan 3 mutum 2 biyu ne akwai Matsaru akwai Rauhu 2 kenan madalla na 3 akwai Zakariya bin Ishaq shine dan Makka shi ma ba sahabi bane ba tabi'i bane shine na 3 shine na 3 na 4 sai aka zo kan Amr bin Dinar din mutumin kasar Basra can yankin Iraki shine tabi'i shi Amr bin Dinar amma duk waɗancan wani zai ce ya ji ga wani duk cikin su ba tabi'i to sai yanzu aka zo ga Amr bin Dinar shine tabi'i to shi Amrun nan sai ya ce shi ma Jabir ne ya gaya mashi sai ne yanzu aka zo wurin Jabir ya ce shi Jabir ya gaya mai ya zo daga can kasar Basra yankin Iraki ya zo neman ilimi nan Madina to shi wannan Amrun da ya ce an yi wannan abun da shi na farko alaramma shi ba ma dan Makka bane shi Amr din shi wannan ana magana sahabin wanda aka ce sahabi ne Jabir din
ai mutumin Madina ne shi ba dan Makka bane shi kuma Ka'aba a wani gari take Makka take a Makka take to shi wannan Jabir din da Abdullah wanda nace ba a haife shi ba haihuwar tashi ma ba Makka aka haife shi ba Madina aka haife kuma shi dan kabilar Khazraj ne su kuma waɗanda suka yi ginin Ka'aba nan Qurayshawa ne shi dan kabilar Khazraj ne mutumin Madina ne kuma tsakanin Madina da Makka kilomita 450 kuma lokacin ka sani in za a yi ginin Ka'aba ga yaman yadda za a yi dan za a yi gini gayyar gini sai a aika ma mutanen da ke waɗannan yankunan gaba daya kuma lokacin manzon Allah bai je ma yi musu wa'azi ba balle a ce an saba da su kuma ba mota ba mashin bisa jakki da doki shine za a tafiya wannan kilomitocin a zo a yi wannan ginin Ka'aban su koma shi kuma ba a haihe shi ba ko da mutanen Madinan sun zo an yi da su to shi ba a haihe ba dai sauran shekara 3 a haihe shi kuma shi annabi ba shi annabta ba shi annabi kuma ba shi annabta ba lokacin to shi Jabir ibn Abdullahi ba a haye shi ba a wannan lokaci shine abun mamakin ai saboda shekara 3 a haife shi to kuma shi rufe tsiraici Allah ya gaya mana tun zamanin annabi Adam shi lokacin da ya je ya ci itaciyar nan ba ci akai kawai badat lahu ma sau'atuhuma ba tsiraici sai bayyana badal lahu ma sau'atuhuma fa akala min hafa badal lahu ma sau'atuhuma wa dafiqa yakhsifani alaihi ma min warqil janna tun kan su zo duniya wannan sutura akwai su sai da aka kira ma ya bani adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa rishan wa libasat taqwa zalika khairun zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun kuma shi manzon Allah ya gaya mana mutum ne mai kunya fa yastahi minkum annabi yana jin kunya ku inna zalikum kana yuzin nabiya fa yastahi minkum annabi mai jin kunya ne yana jin kunya ku to mai jin kunya zai tsireci gaban mutane kuma wa innaka la ala khuluqin azim annabi yana kan kyakkyawar dabi'a kuma duk wanda za a ba annabci ba a taba goranta mashi yayi wani abun kunya ba in dai za a ba mutum annabci kadiba tun tarihin annabi salihu suka ce qalu ya salihu kada kun tafi na marjuwan qabla haza kai mai daraja ne a wurin mu kafin a fare maka wayi su a wurin su wahayin da aka shi zudda mai mutunci to ina so ka karanto tarihin annabawa wani annabi aka taba goranta mashi wani laihi da yayi annabi Musa sadda aka zo aka ce mashi shin ba kai ka zo nan wurin ka taba yin kisa ba me ya faru a gare shi Allah ya gaya mana labarin tarihi ne ya zo taimako ne akan kuskure ya abu ina ba ta an gane karatun to ina son farko abin da nake so mu gano shine shin wannan hadisin me yake karantarwa bayan duk an warware wannan matsalolin na hadisin cewa gashi a karanto wani littafi ya nuna mana Jabir din nan ma an haife shi tukun sannan kuma a warware mana shi wannan me yake karantarwa abinda ne muka gane yana karantarwa na farko ya karantar da cin mutuncin manzon Allah dan an ce fa yastahi minkum annabi na jin kunya ko kuka ce yayi tsareci na biyu kuma ya karantar da renin wayo ba a yi mutum ba an ce da shi akai abu kun ji daya ƙarya ke yawa ƙarya ke sannan kuma ya ƙaryata ayar wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi tunda kun ce shi hadisi yana bayyana Qur'ani ne to a gwada ayar da yayi ma bayani wace aya yake fassara tunda kuka ce shi hadisi ya zo fassara Qur'ani to wannan hadisi da yayi maganar tsarecin nan wace aya ya zo ya zo fassarawa sannan kuma shi Qur'ani Allah ya gaya mana akwai abun lura laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab to mai hankali mi zai dauka na izina kuma duk mutumin kirki hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan kuma kun gaya mana a hadisin kuka ce la yu'minu li ahadikum hatta la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi kuka ce imanin ɗayan ku bai tabbata sai ya so ma dan uwan shi abin da yake so a kan shi to yanzu shi Imamul Bukhari da ya bamu labarin Allah kiyaye magana ba ta da daɗin faɗi tsirecin manzo Allah to ya aka bai bamu labarin tsirecin mahaifin shi ba ai yana da mahaifi kuma shi ya san mahaifin shi amma bai taba ganin manzon Allah ba shi Imamul Bukhari ba shi ne kawo magana bai taba ganin annabi ba to tunda kuka ce shi ya kawo wannan labarin ai ya taba ganin mahaifin shi ya bai bamu labarin tsirecin mahaifin shi ba ya fi sanin mahaifin shi akan manzo Allah tunda bai taba ganin annabi ba ya kamata cikin littafin shi kuma ya ce to ga inda shi ma babanmu ya tsirara in dai abun gaskiya ne kuma alaramma wani abun lura shi ne